kar ka zauna baka addu'a, dan da yawancin mutane sun kuskure ba sa addu'a jama'a, sannan ba sa neman addu'a daga bayin Allah da ake fatan alheri gare su, wanda wannan ya dace da sunna. Sahabbai sukan zo su samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ayi min addu'a. Wallahi shi yasa sakwata suna bani sha'awa, duk inda ba sakwace ya ga wanda yake fatan alheri gare shi sai ya ce Allah gafarta malam ayi min addu'a. Wannan asali sunna ce jama'a, wadda da yawanci mutane sun yi sakaci game da ita. Sayyidina Umar manzon Allah ya gaya mai cewa akwai wani mutum sunan shi Uwais ibn Amir al-Qarni, wanda duk ya haɗu da shi cikin ku ya sa ya mishi addu'a, Allah na karban addu'a shi saboda yana da tsananin biyayya ga mahaifiyar shi. Ran nan ku sayyidina Umar ya tafi ziyarar mulki kasar ainihin Yaman, ai cikin ku akwai kabilar Qaran suka ce ga mu. Wane ne Uwais? Ya ce gani. Da ka yi cutar albaras ka warke, yanzu saura dan wuri guda kaza. Ya ce eh. Ya ce manzo Allah ya ce kai mutumin kirki ne, kai min addu'a. Nan da na ya daga hannu yawa sayyidina Umar addu'a, sai sayyidina Umar ya ce to bar a rubuta maka allocation kuma ka je gurin gwamna ka karbi alheri ko. Sai kwashe da gudu, sai gudu sai gudu, ba ruwan shi da allocation, shi dai ba ma ya so a gane shi. Abinda nake so nuna mana jama'a, ka rinka yi wa kanka addu'a, ka rinka wa matanka da 'ya'yanka addu'a, sannan in ka ga salihin da kake sa ran alheri tattare da shi ka sa yi maka addu'a. Wannan sunna ce, ya kamata mutane kar ku yi sakaci game da wannan. Wurin 'yan tsubbu muka hana ku zuwa da bokaye, amma malaman sunna da salihan bayin Allah suna nan birjik a cikin gari. Ka iya shawo kwana ka ga wata tsohuwa, sai ka sa ran wannan matan mutuniyar kirki ce, sai ka je ka ce baba yi min addu'a. Za ta ce to ni ba malama ba ce, a'a ta faɗi duk abin da za ta faɗa. Salahiyar nagarta Allah yake nufi. In ta buɗe baki yanzu haka ta tofa maka addu'a, sai ka ji wata ran an ce kai ne sarkin garinku, ko kai ne dagacin garinku, ko kai ne babban alhajin birnin garinku, ko kuma ka zama kaza kaza. Ina fata an gane.